kana shubha ai bai kai sahabbai san manzon Allah ba. Wallahi duk wani abu da ka gani sahabbai ba su faɗi ba, wallahi kai ne a tunaninka, kai ne a ƙwaƙwalwarka, kai ne a hankalinka kake tunanin cewa wannan abu ɗaukaka darajar manzon Allah ne. Amma a haƙiƙanin gaskiya, amma a cikin shari'ar musulunci, amma a wajen Allah, wannan munana ladabi ne ga Allah. Duk abin da ka ji manzon Allah sahabbai ba su gaya masa ba. Kaga wannan cewa annabi mun tuba, akwai sahabin da ya taba faɗin sa, kuma kamar ayar da aka ce ma me shi taya ma zai kawo hujja da wannan ayar, cewa wai wastaghfara lahumur rasul. Istaghfara fi'l talab ne, ar-rasul wannan shine fa'il. Kaga manzon Allah shi yake nema, da ka ya nema musu a wajen wa, a wajen Allah. Inda a ce shi yake yi sai ya yi musu, ka gani, inda shi yake kawai sai ya ce ya yi musu. Me yasa sahabban da suka zo ba su je yaƙi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba cewa ya karɓi tubansu ba, har sai da ya bari ayoyi suka sauka suka wanke su. Wannan hadisi ne shahararre, ana karanta shi nan cikin Riyadus Salihina. Su Ka'ab bin Malik. To shi yasa ma mutum ma yazo ko yana faɗin wa'ansu abubuwa na shirkiyat, sannan kuma neman taimako, wallahi neman taimakon Allah ake kadai. Wannan kuma kowa da musulmi da kafiri, ni ban ma san yaya akai ma wai har musulmi ke ƙaryata abinda mushrikai sun yarda da shi ba. Yanzu Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani, cikin suratul Ankabut, cewa mushrikai ma in sun shiga jirgin ruwa suka ga alamar halaka yana tambal-tambal, Allah ya ba mu labari, Allah suke kira, Allah suke roƙo. Fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun. Haka Allah ya ba mu labari, fa iza rakibu fil fulki, in suka hau jirgin ruwa, da'u Allah, sai su roki Allah, sai su kirayi Allah, mushriki da yin ikhlasi, mukhlisina lahu ad-din. Allah ce suna masu tsarkake kira gare shi Allah. Wa ma umiru dinnan illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hunafa'a dinnan. Ga mushriki ya ji wahala, ya ji matsi, Allah ya ce fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. In kaga suna shirka, shine falamma najahum ila al-barri idahum yushrikuna. Wannan aya alqur'ani ce, ba hadisi bane, ballantana ɗan ɗariƙu makiya tauhidin Allah masu son jefa al'umma cikin halaka su ce ai su ma suna layin masussuka. Aya alqur'ani ce, ayar alqur'ani ce, falamma najahum ila al-barri idahum yushrikuna. To ta yaya kai zaka shiga cikin tsanani wai ka ce ya halatta a nemi taimakon wani, a nemi agajin wani, a nemi ɗaukin wani? Gashi kuma Allah yana faɗi mushrikai ma in sun ji matsi ga Allah suke komawa. Haka kuma Allah ke gaya wa sahabban manzon Allah cewa id tastaghisuna rabbakum, Allah ya ce ku tuna yayin da kuke neman agajin ubangijinku. Ashe sahabban manzon Allah agajin Allah suke nema. Kuma kana maimaitawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kullun cikin sallah. Menene ma'anar iyyaka na'budu? Menene ma'anar wa iyyaka nasta'in? Ayyanda malama suke faɗi cikin balaga, cikin babul qasr, akwai taqdimu ma haqquhu ta'khir, wanda yufid al-hasr, maf'ulun an qaddamar da shi, bayan kuma a ɗabi'a ta maf'ul akharar da shi ake, sai aka kaddamar da shi iyyaka na'budu. Akwai bambanci tsakanin na'budu iyyaka da iyyaka na'budu, sannan akwai bambanci
iyyaka nasta'inu da kuma nasta'inu iyyaka. Amma saboda a takaice ma a nuna cewa taimakon na Allah kadai ake nema, sai aka kaddamar da maf'ul wanda akharar da shi ake dan ya fa'idantar da takaice neman taimakon ga Allah kadai. Takaice neman taimakon ga Allah kadai. Kaga wayannan mutanen sun jefa al'umma cikin shirka, wallahi babbar shirka, cikin halaka. Kuma yanda zaka gano wayannan mutane in ɗariƙun nan, su fa ba manzon Allah ne fa ya dame su ba. In ka sa hankali ka sa nutsuwa, zaka ga lokacin da suke tada jijiyoyin waya akan cewa ai manzon Allah, kuna yadda da manzon Allah shehu ne suke sawa. An yi haka yafi a irga. Yanzu mutum zai faɗi sai su dage ai a kira manzon Allah. To amma sun koyar da al'umma cewa a kirayi shehu. Matsayin manzon Allah ne aka ba shehu, shi shehu ya kai kenan a bashi. Idan an sallama matsayin manzon Allah ne, to ya aka ba wa shehu, shi ya kai matsayin manzon Allah kenan. Wannan matsayi ne na Allah kadai wahdahu la sharika lahu. Shi yasa zaka ji suna cewa idan sun shiga tsanani su kira shehu Tijjani. Gashi nan cikin ad-durratul kharida, idza masaka az-zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayat Tijjani ya wahid al-asri aghisni faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa ankal karba fil barri wal bahri. Wallahi shirkan nan da na karanto cikin wannan baitin ko a kafiran zamanin manzon Allah babu ita. Wallahi shirka ce ta masu da'awar musulunci da imani, amma wallahi ko kafiran zamanin manzon Allah wallahi ba su yi ta ba. Yanzu muka karanto aya fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Yanzu muka karanto aya yanzu. Kafirai fa kenan, kafirai kenan. Yaushe suke wa Allah shirka? Falamma najahum ilal barri, Allah yace iza hum yushrikuna. Sai sun ga sun fito daga cikin tekun, sun ga sun tsira daga halakar, sun tsira daga mutuwar, sannan suke wa Allah shirka. Amma kai ka shiga wahala, kana kira wani ƙato, kana kira wani Allah. To kaga sun fara cewa ai manzon Allah, da jama'a suka yadda ai wa manzon Allah din, kuma sai suka kashe mu cewa fanadi ayati Tijjani ya wahid al-asr. Kai kira ka ce ya shehu Tijjani, ka ce masa a gisiri taimakan ni a gaza mini, ka mun dauki faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi, zamani yayi kunci da ma'abocinsa. Suka ce fayati ka bil altafi, sai zo maka da tausasawa shi Tijjanin, fi mu'zamil amri, cikin babban al'amari, ba ma karami ba fa, babban al'amari. Sannan wayati ka bil khairati, sai zo ma da alkhairai min kulli janibin, ta kowane bangare. Yanzu fa an ajiye Allah a gefe, kawai Tijjani aka sa. Cikin baitin nan wallahi daga farko har ƙarshe babu Allah ciki, duk shehu Tijjani ne. Shi ake kira, shi yake aikinsa. Kaga an ɗauki Allah an ajiye a gefe, an dawo bautar wani. Sannan wai me wannan jira yake a ce masa mushriki, sannan me wannan jira yake a ce masa ba musulunci yake yi ba. Kaga wannan mutane wallahi sun halakar da al'umma. Ke yasa ba wanda ake neman taimakon sa in ba Allah ba. Yayin da ka shiga tsanani wallahi ba mai agaza ma in ba Allah ba. Kuma kuna karantar da sira, in an yi gumurzu kuna faɗi cewa annabi Muhammadu ga Allah yake komawa. Akwai sanda ma zai ta kiran Allah yana roƙon Allah har wannan mayafinsa ya faɗo. To wanda aka aiko ya koyar da mu tauhidin Allah kenan, fiyayyen Allah, zaɓaɓɓe, wanda Allah bai ba kuma ba zai irinsa ba. Allah ya cike, Allah ya gama, ya tankaɗe, ya rere sa'an nan ya zaɓe shi. Amma shi ba sa'an Allah bane.
shi ba tsaran Allah bane. Allah Allahu ahad ne, kul huwallahu ahad. Sa'annan shine Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk da cewa sun ce Muhammadu guda biyu ne, ɗayan suna nuna Allah ne shi, haka Shehu Ibrahim ya faɗi, ɗayan suna nuna Allah ne shi yasa shi ba haifarsa aka yi ba ɗayan, amma ɗayan sun faɗi danginsa, min Qurashin min Bani Hashim. To in kana fahimta suna so su nuna ma ɗayan Allah ne shi yasa suka ɗau siffar Allah suka bashi, suka ce yana shiryar da wanda ya ga dama, suka ce ba shi Allah ya ce wa innaka la tahdi man ahbabta ba, suka ce shi Allah ya ce wa innaka la tahdi, shi wannan matsayin Allah ne. Duk wata ishara a wajen da Shehu Ibrahim zai yi da ya fahimtar da kai annabi Allah ne, wallahi yayi a wajen kuma haka yake aqidarsa, sai dai su boye duk wata ishara da Shehu Ibrahim zai yi, duk wani nuni da Shehu Ibrahim zai yi ya nuna annabi Muhammad Allah ne, wallahi yayi a wajen, sai dai kawai su yaudare ka, sai dai kawai su ci amanarka, sai dai kawai su ki gaya ma gaskiya. Shi yasa su ba sa bambantawa tsakanin matsayin Allah da matsayin manzon Allah, ba sa bambantawa. Ai su suna kallon ma wai raba Allah da manzon Allah shine shirka, amma a haɗe su a bawo manzon Allah matsayin Allah, a sa ya kafaɗa da Allah, to wannan shine tauhidi a wajensu. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wallahi wayannan mutanen sun halakar da al'ummar Annabi Muhammadu. Duk yanda kake ganin barna da aka yi a baya, wallahi bata kai ita wayannan mutanen ba, saboda su lamarin nasu akwai shubha. Shi yasa dai a takeice Malam Halifa, ba a cewa Annabi mun tuba. Allah subhanahu wata'ala shi ake neman tuba a wajensa, kuma shi ke karɓar tubar bawa. Hatta sahabbai da suke zamanin manzon Allah ba su taɓa zuwa sun ce wa manzon Allah sun tuba ba, sai dai su sa manzon Allah ya zamanto wasita ta hanyar roƙa musu Allah. Wannan shine at-tawassulu bi du'a'i rajulin salihin. Kai tawassuli, ka kama kafa da addu'ar bawa na ƙwarai, wanda in ana zancen bawa na ƙwarai babu annabi Muhammadu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Kaga in suka zo wa annabi, Allah ya faɗi abin da za su nema a wajen manzon Allah, shine wastaghfara lahumur rasul. Da yake kuma Allah ne mai karɓar tuban, sai Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Kaga ba lawajadar rasulu ba tawwaban, a'a wannan kafirci ne. Lawajadullaha, Allah ya ce Allahu, za su samu Allah tawwaban, mai karɓar tuba. To ta yaya da Allah za ka nemi tuba a wajen wanda ba shi yake karɓar ta ba, sa'annan a ce kayi tauhidi? Shi yasa fa wayannan mutanen fa ba karamar shirka suke ba, kuma ba karamar shirka suka ɗora al'umma akai ba. Sai dai a dage ana ta karantar da al'umma, amma ba a faɗin haka. Kuma ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Wallahi Malam Anwar, assalamu alaikum. Wallahi Malam Anwar, kana ji? Kaga iyyaka na'budu nan wa iyyaka nasta'inu din nan? Na'am. Wallahi ɗan ɗariƙu wajahadu biha ne, wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa. Wallahi sun san ba a neman taimakon kowa sai na Allah, sun sani. Kawai zalunci ne da girman kai. Kaga sanda naji ciwon nan, wallahi sannan na ringa hararo iyyaka na'budu, na ringa jinta a jikina. Allah yayi gaskiya, karyewa nayi wallahi. Malam Anwar, sai da na ringa jin iyyaka na'budu tana ratsa ni, ina ji a jikina din Allah shi zai kawo. Allahu akbar. Wallahi Malam Anwar,
sai da na ƙara jin iyaka na abu da dinnan wa iyaka nasta'inu, amma mutanen nan sun batar da al'umma. Zaka waɗi wai ka kira wani, wala ka mutu kafiri. Kira wani ba Allah ba haka ne. Kuma sannan saboda tsaban neman shubha, shi shehu sarkin kwatance, wai yanzu wai me yasa wai idan barayi suka zo maka wai ka kirayi Allah mana. Shehu sarkin kwatance wanda shedan ya cika masa kwakwalwa da tunani da misalce wai me yasa ka kira wai sanda wai a kira Shehu Tijani, to ya bamu number wayan Shehu Tijani, sannan wayarsa kuma tana caji ko ba ta caji, ko cajin ya mutu. Ai cajin nasa in ma yana da wayar ai ta mutu shekara nawa. Wallahi subhanallahi shekara nawa, in ma yana da cajin ai cajin ya kare. Sannan a cikin kabarin waye zai daga masa? Shi DPO mun san shi zai daga. Barin karfe ne fa kan wace. Shi DPO mun san shi zai daga, shi ma shehun da hannunsa zai daga. Mala suna cewa don Allah don Annabi. Wannan shi ma ba shirka bace? Wallahi malam Anwar, kana ji wayannan mutanen fa a wajen su yanda fa kake ji da Allah da manzon Allah ɗaya ne. Allah subhanallah. Wallahi a wajen su da Allah da Annabi ɗaya ne, haka kuma aqidar su take. Ka san duk wannan za ta koma cikin haqiqatul muhammadiyya ne. Ka san da ainihin Annabi Muhammad Allah ne a wajen su. Suka ce ta cikin Allah ya fito. Ba nan wani ya zo live ɗinmu ba, yake ba mu misali, wai kamar cewa tinkiya ce ko kuma saniya ce, wai yace wai kafin ta haihu ɗan ya fito daga cikinta, wai ita nawa ce, ai muka ce guda ɗaya ce. To wai idan ɗan nan ya fito daga cikinta fa, nan nace masa ta zama biyu, to idan ɗan nan ya koma kuma fa. nan fa yazo nan gidan fa yake min wannan kwatancan, dan dariƙar Tijjaniya nan yazo nan gidan yana min wannan. To shi yasa su a wajen su Annabi Allah ne. Shi yasa zaka ji wayannan mutanen fa tauhidin su shirka ne. Su kafirci a wajen su shine tauhidi. Idan kuma ba haka ba wani dan dariƙa yana musu ya hauro, zamu nuna masa kafircin su shine tauhidi. Dan akwai dan dariƙa nan a dauko mana shi. Shi na zan canza gidan na gaba. Ni gidan takwas. Ta akwai fili, in akwai bukatan a doko shi rubuta doko shi insha Allah. Akwai fili, akwai bukata a doko shi. Inkarin shehu Malal Kanawi, تفضل. Abu Ibn Taymiyyah kawo. Za mu kai suna wa shawara. Amma dan yanzu da ba komai suke mai ba. Abu Ibn Taymiyyah kawo. Assalamu alaikum warahmatullahi alam amma kuma ku ai izala shi ku zo ku cika gidan to a ni ma mala abun mura ne ya turo min da request ne ma na tura in kun zo da yawa ga mishi gara an labi an bar mala alkana wannan da wani mutum da ya kawo ne ta moderator Khalifa Nazir ne ko na'am wai ta san kafa wayan gade ka wai abin da yake kira ce kaman ka san abin da yake kira gidan malam Umar Obi. Malam Umar Obi na'am. Okay. Ai yariya shi ne. Babana ne ai. Yariya shi ne. Babana ne. Okay, na ce ai yariya shi nake aura.
so wai jiya da muke magana na wai baban na ya san shi fa na ce ya wai Sadat ya san Sadat mai shine yake kore mini wai baban ka mutum kirki lokacin na an ya ka idi yana yanka babban shanu je raba ba mutane wani wuri aje wannan gefe abu mu ci gaba da tattaunawa insha Allah ka kira ni da kasa insha Allah no ina gona mun dai ji komai mun dai ji komai lokacin ku ya wuce lokacin ku bai kai wata lokacin mun ji komai ga wani kashifin shuhat na zo ko shi baya hawa ina ga ganin shi da izala ne ga kani ne baka je sunan shi ba sunan littafin malam Muhammad ibn Abdul Wahab ne ba so ce da ka gashi kasan dan izala ne wannan ai sunan Khalifa Nazif kai ka da kamuna bayanin irin maganganun da kuke yi na cikin wake da kuke yi ai yayi bayani kanka ka san ya sawa ma shari'a wallahi yayi bayani yanzu sai amsa ta biyu za a bani bismillah game da ana yi wa wai sai da Fatima salati ita ma to kaga yan shi'a fa addinin su daban fa musuluncin manzon Allah daban yanda zaka gane shi a lokacin Annabi Muhammadu da aka saukar da aya ai manzon Allah bai yi wannan salatin ba da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima to kaga a wannan lokacin manzon Allah yayi salati shin irin wannan na ɗan shi'a yayi shi yasa sai da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina sa'annan addinin shi'a ya fara shi'a ai ba addinin musulunci bace shi yasa ka iya samu suna da salatin da suke yi amma dai ba a shari'ar Annabi Muhammadu ba